Jiya na zo nan na sayi magi mai tarmamu. Mai tauraro ya sai. Daga mai gida sai ne. Shine da na yaya ke ne. Mene ne Allahu alamu bai. Dan suru Musa duku ba. Ba ku ba komai a nan ba. Ba san baka wani ba o. Ba san baka wani ba o. To. Yanzu kana da garin kudi da kake. Akwai garin kudi naira 50 ne o. Ba ga kaman busasshen kubewa ne ko? Duka komai kana ba ni garin kudi na naira 100 kubewa busasshe na naira 100. Dan suru. Sauri da wannan. Nelma! Besi ma kawai besi. Besi haba besi kawai besi. Rika ni, àwọn èdè kàgbé fóònù rẹ̀. Dansuru! Dansuru! Mana ka waya? Mana waya? No. Ka waya baba waya ku ka sade sai anan. Inna lillahi wa inna ilaihi wa ta'ala amin Allah na bani. Bari kani ka bane ba. Dansuru! Kai gashi na sa taliya fara uku saboda waya. Na koma a shi waya nan da gan taliyan ga an kuma na bai taliyan na wuce da shi waya na 110 Allah ka isa min da ba ku so ga waya kuma na da ba kuna kukani na tuna da rishuwa ne da amini